wallahi laifin ka ne billahi lazi sai da na gaya maka kakka zagi mai motar nan kakka zagi mai motar nan Ibro abin da ba ka da shi ba dole ka hakuri ba a kwandon sannan nawa kake ba gaba daya a karka janyo magana wallahi na janyo to yi min raini wallahi na janyo kai min raini in kai min raini zan gaura mamari mara kuyi sanadin fa babu din nan mata ta yanzu ba ta ko ba mota ba mata na dinga dukan murmun kofa kenan in bugi na ciro ma ina ne ba ka dauki dari ka ba nawa muke samu sai mu samu 3,000 2,000 ka ninke ka mika mai mota naira 1,000 yanzu dai ga kwana yau kwanan ka nawa ba motar kwanan ka nawa ba kwandasa din ba naira 20 nan ma kai ban biyar duk abun ƙwaryen sama ne yake dukan ta ƙasa kai ma din yadda kuda ta yabi iliya ka kake shashashu dai yanzu kawai mu tsaya mu zaluko ina ya kamata mu je mu nemi mota amma ba kaɗa kana an ce ku kuma gashi mu wallahi ba mu iya yaushi ba in ba mu da shi abin tausayi ni kaina alƙur'an har kuka nake wa kaina ni kaina na tausaya kaina wani sai kai ni fa yanzu magana ma bi zan yi ba mun gama akwai ila mu tafi biko dan mata ta fani Allah ta ce ba za ta dawo ba kuma ai duk da laifin ka ma dan bun ubanka mutanen nan suka zo suka ce za a ɗebi yan rikodin yan sentimental ne na ce ba zan ɗiba ba in Allah ya da yanzu in dai naga mutum a tsuke ko naga mutum ya sa shadda ya sa hula in dai dan sentimental ne tsakanina da shi sai la haula sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai masu kuɗi ne dan banga baka san kayan haya aka ɗauko ba to ko gida ga nuna otal ne na mai ma ba na ga kowa ya daure da belta nake abin daidai ne ba ashe ba mai kwabo ba ka gani yana yau da akwati nan kaya ne na haya sai littattafai dami yan zikirin yanzu ka yi an ce mun zana labari in an magana ku ce ku yan kwalisan buhungu ba ai mun ga kwalisa ga ina an kwale yanzu ina ikam cancanta mu tsaya mu zaluko inda za a samu mota inda ake ba mu sojan haya shehu kwayo ya hana ba sai mu je wajen AA mai yaya ba ila a samu ko kuma a dojawo alquran ba mutumin ka bane mutane na wallahi tallahi mu yi kokari mu je domin wallahi an fara nuna mutum ran nan ka san mun wuce ina waiga na ga ana haka na ce to mu ake nuna kai wallahi mu ake nuna alquran ko kuma abin ya kilan ba mu tattara mu koma bajo gaba wajen inusa ne fa yawwa alquran mu koma aikin wuta ba inusa ne fa ne kwanaki ya ba da rago a kamun sai aka zagaye da shi ai ba ka nan kai an sai da ne ha mutum ma da yi ban ce na gode ba irin kajin habu yana ce zar yatsa kai ni ba an daɗa ne mun kafar kare me saboda kai ba kira kake ji ba ba dole ka zauna kai ta gyangyaɗi ba ka zo ka zauna kana baccin rashin zuciya direban an kwace motarsa ba yi da wani aiki da zai yi to ni ba zan zauna a gidan nan ba ruwa ba gishiri ba magi ka zo ka zauna kawai direba saboda an karbi motarka ba ka da aikin da zaka je ka yi to don haka ka gani ba zan sayi ruwa ba zan sayi gishiri ba zan sayi magi ba a gidan nan ba abin da zan siya kaga tafiya ta gidan mu zan yi kai ba tintin dama me yasa da ina na ba da nake ka me yasa baki raba biyu ya zan yin raba biyu kashi ne yana shadda kun tunda abinci kashi ne na dafa an cinye na dafa an cinye dalla gafara ga kanan gafara ba yi ka namiji bane ba ka da zuciya yan sentimental direba kawai sai tuki yan lahimoni ne suka cuce ni yan sentimental tsakanin da yan lahimoni Allah ya sa lahimoni ta cuce ni dai lahimoni sun lahe ni kai dai ka lashe kanka da kai so ɗaya so biyu ka gabaci dan me yasa ba za ka tafi ka nemi balance din da za ka kawo mai sai da ne kwana uku na jigila tahir daba
ina ne bata tsiya ce ɗauko abu tabko wancan a aje nan ba balas. Tsakaninka ne wannan da su da kai so ɗaya so biyu ka gaba kuɗin da aka kawo balan sai ka canja hanya tun da yanzu ka ƙi an ƙwata mota da baka yi mutunci ba balle a baka sojan haya. Da jalo da badar Allah ya tsakanin na da su da jalo da badar inan billahi da su suka jefa na sentimental ashe layan mu ne ce ka gani idan za ka je ka nema wallahi na san komai san komai ka gani ka ga tafiya amma kin tafi ba da yawuna ba to takalmi ma ban da su a gidan nan za in kin tafi wallahi ba da yawuna ba da yawun ba fa da yawuna ba da yawun ka ba kuma na tafi mai gida duk wanda zaka kulla ka kulla in kana da zuciya gobe ka je ka nemi sana'ar da zaka yi ba lalle sai tuki ba me baka shuka a wajen tukin ba yanzu wa ai san da kai wa zai baka wani abu Allah ya hada ki da Rabi'a yaga mutiyaciya Allah ya hada ki da Rabi'a yaga Allah ya hada ki da Rabi'a yaga wayo Allah ahlan wayo ahlan ya hadu da lahimoni ni ma na hadu da lahimoni. Ya mai gida ina ne? Kai zan je kasuwa. Kai kasuwa? Bismillah. Naira 10 ce da Allah nake nema. A ce maka mun. Kai gaskiya malam 15 ne. Da Allah a ce maka mun zan je gaire cin kasuwa. Direba. Saurara mana. Naira 10 ita ke nan da naira ta 10 kawai. To babu komai hawo mu cikin Bismillah. Ga naira 10. Bismillah. Wallah. Ina za. komai. Karbo naira 10. Yawa. Gaskiya kuna bata mana lokaci fa. Wai ne? Mallam ya kike mutane haka ne kai ba neman taimakon kai ba. Daga naira 30 ake biya. Ba kasuwa za mu je ba. 20 ka bayar ba. Kuma dan baya taimaka wani shine zaka ga mutane magana. Kun tsaya ku taimaka mana za ku taimaka mishi kawai ku tsaya kuna abun nan. Ku taimaka mishi mana. Ba cin mutunci bane mu mun ne taimakawa ne. Ai ba mu ci mutunci ba. Kai ma taimaka ma. Ai halin na hadan kenan oga. Halin na hadan kenan. Mu tafi mai gida. Mu tafi. Salamu alaikum. Wato abin da ke tafa da mu. Mun zo neman mota ne. Mota? To saya za ku yi ko kuwa? A'a na tuki dai alhaji. Na mai na kudin mota alhaji. Na tukawa. To a cikin kwaye direba? A shi nan. To ina ba wa mutane mota. Amma gaskiya kafin na baka mota ina so sai na dan san dan tarihinka. Tarihi alhaji tarihin wannan direba ai cikakke ne. Kuma a waje na zaka ji. Wannan direban jirgin sama ne. Balas ɗin sati 2 ne kawai aka rasa a hannunsa ya sa aka karɓi jirgin amma direba ne kuma alhajin Allah ni din da kake gani na Allah da ikonsa na ja mota kala-kala dan akalla na tun kafofai na ba sa kai kan totir har na zo tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu ina jan mota a takaice ni dinar kake gani na ja Alhaji Shehu Aliyu Hadeja na ja Rabi Musa Kwankwaso gwamna ke na ja Baba Yaro na ja Cancangi da aka zo da kai mun riga ka ba ma ni na ja shi ashe ni ba Alhaji yanzu rai na ba ci gaba ɗaya zan iya cayo yanzu na ce titunan gaba ɗaya ba na son mota. Dalilin da ya sa ma ka ga mazo wajen ka lokaci ne bai yi ba. IBB ya kira zai tuka shi. Baban gida ba? Baban gida. Tabbana ai ne direba. To gashi kun zo guri na kuma amma ni hakika matsayina bai kai na waɗannan mutane da kan lissafa ba. Ni na sani. Ba tuka ni za ka yi ba. Wa abin da ya sa da hanau. Gwaraman nan. Haka yake. To mota da zan baka mota ce mota kiyakiya Hayis.
to bas wada kenan ta fasinja mai dai bas wada na ji dai kujera na ji dai dakarar kasuwa ba ta yin kura broda tana iya yiwuwa baka irin wannan yan dolo wato da kujera uku ko na baka hais ko na baka ni yau amma ka iya aikin boss ko baka iya ba a yau mu me ba mu iya ba da ita ma muna tukin nan mu ya bashi lalle za mu zo hotoro alquran to kai ya sunanka hotoro kawai ya sunanka ni ibro nake ibro yake to kai ne ibro nake labari ni ne to baya ne kuma duk inda ka ganshi ni ne kwandasta din ai ni ne mai iya rufe kofa wannan ko buga sunanka akwai iya na ulu yaran mota ai da ka ji kulun nan gaida da wannan akwai iya yawwa makar bodi kwarai dan ko da baki na bugi mota na ji daɗi da wannan bayani na kuma na yaba hankalinku amma dan Allah dan annabi ku rike amana ba ko ni tsakani na da ku amana ce ba kuma alhaji dukiya zan ba ku to gobe idan Allah ya kai mu da safe ko mana nan kai ka ce kai ne Ibro ta bada mu kudi an gama ga motoci na a gareji in hai za ka tuka ka dauka nagode idan wannan nisan za ka tuka ka dauka in kuma yar karama nan lita hai za ka tuka ka dauke to nagode gane ba to ma to alhaji kafin ki din za a samu 200 wajen ka alhaji ai bai sauki dan da garmu ka zo nan wallahi ka san mutumin ma salamu alaikum salamu alaikum amma alaika salam shigo mana ibro yes salam dai ai na yi dace kai na ɗebo rana wallahi sannu dai ya gari lafiya lau ya gida lafiya kalau ya ayyuka lafiya lau madalla yawa sannu ba wani abu kawo ni ba domin a lamarin da ake ciki yanzu halin da ake ciki na yanzu ba mutumin da a duniya ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa zai iya zama da tsiga in ba kai ba saboda haka ina so in baka hakuri a matsayinka namiji ibro ka dawo da yar matan nan idan baka dawo da ita ba asirinta ne zai tono ai abin da yasa kaga nayi sake na zuba mata ido tsigai na tabbatar ko lahira ta je dole a tsaye da ita ta bari in zan shekara 50 ban ba ta ba sai an tsaye da ita sai ka zo na zo sannan sai ka zo a ci gaba da yi mata isa ko gidan biki tsiga ta je ba tare da idan mutane ina mai gidanki ibro a ce sun rabu a ce ba da irin magana da ba to ka yi kokari ka dawo da ita in ka ganta yanzu ji ne ma tana so ta koma dillanci ana huci zuciyar maza a ba komai ana huci zuciyar maza ana huci zuciyar maza a dawo da ita kowa ya rufa asirin wani Allah zai rufa na nagode madalla yanta nan hatta ko ta fara rinawa ai dole ne ai ni da hannu ko wani abinci indomi yo da wai ta wai ai sai soja me ni ko na san sai me sai soja ni ko na san wando ba ya rike to in yaki ya zafi ko ma ba narkewa take ba balle soja a dawo da ita zan koma